Ni lokacin da na fara fim zuwa kawo yanzu ban yi fim ɗin da za a ɗauko 50,000 ko 20,000 ko 30,000 a ban ba, bare in tanadin wani abu. Na je fim ɗin nan za a bani 5,000, 3,000, 4,000. Yanzu yau ɗin nan na je shutin wallahi 2,000 aka ban. Yayin ganawar tata da BBC Hausa, Ladin Cima Haruna, wanda aka fi sani da Tambaya, ta bayyana cewa ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ta kasa mallakar muhalli shi duk lokacin da ta soma wasan kwaikwayo a zamanin Gowon bata taɓa samun kuɗi a dunkula ba, 20,000, 30 ko 50 idan ta yi fim. To fa masu kallon mu, ana wata ga wata. Amma me sauran masu faɗa a masana'antar ta Kannywood suka ce, kamar su Alinu Falalu Dorayi, Naziru Sarkin Waka da sauransu. Kafin haka ku danna mana alamar like, kana ku danna mana alamar subscribe domin kasancewa da mu. A cewar jarumi Alinu, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, kuma ko aikin da ta yi min na ƙarshe a fim ɗin Alaka 40,000 muka biya ta. A cewar Falalu Dorayi, a gaskiya na yi mamaki dangane da kalamun Ladin Cima. Daraktan ya ce tun da yake sa ta a fina-finai bai taɓa biyan ta ƙasa da 20,000 ba, yana biyan ta 30,000 zuwa 40,000. Shi kuwa Naziru Sarkin Waka ya tofa albarkashin bakinsa dangane da irin abubuwan da daraktocin suke yi bai kamata ba, kuma su ji tsoron Allah. Ku ci gaba da kasancewa da Gaskiya TV domin samun shirye-shirye irin wannan da wanda suka fi su. Mun gode.